Fulani mu boroho na daji kun zo a kasan nan ku yan uwan mu ne mun yadda ku yan uwan mu ne mu muku maraba to ina son tambaye ku mu kan musulmi ne ku kuma da kuka so yan uwan mu musulmi ne ko ku ba musulmai ba dole ku bada wannan amsa daya in ku musulmai ne to ku zauna daji ku zo kuna daukan mu daya daya sai mun bada kudi ku daina don wannan Allah bai yadda shi ba in kuma ku ba musulmane musulmai bane ku gaya mana mun yi fada da kafiran da za mu yi da na yanzu don haka duk wani bawa ka san nan daga yau ya kirga na ba shi kwana 30 idan an shiga ba da zuwa gari a kama mu a kashe ku kuma ba ku fito kuka tsaya kuka fada da wanda wannan yake yi ba to mu kuma za mu zalayi duk inda muka sami bororo za mu kashe shi ba za mu tambayi sunansa ba ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba ba za mu tambayi inda yake ba in za mu kare amma gaskiya dole fita bara yadda za a yi wani shege ya zauna daji ya doki matan mu ya zo ya zina da shi to ku kuma mutanen gari sun kani iware duka ku ji an sami hakimi guda ma ango guda yana hada baki da barayi kuna ganin wayar sanda suka bashi beli sannan ya koma garin ku kuna hauka ne daga yau ku ji duk wanda aka kama shi a gari yana hada baki da yan fashi to za mu kashe uwansa za mu kashe ubansa za mu kashe kaninsa za mu kashe bansa kuma yan sanda ku ji mun yadda ku yan sandan Najeriya ne za mu ku darajar ku amma da muka gani dan sanda ya kama kinnafa ya sake shi mu kuma za mu a non government na yiwo ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba talaushin da muke ciki ya ishe mu ba za mu bari wani kuma ya kara ba don haka zan kara bororo ardo ardo dukan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan ko ku hadu ku yi maganin abin nan ko ku mu kuma za mu nemi maganin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh idan aka sake kama wani za mu shiga dajin nan duk ba fulatanin da muka hadu da shi mu kashe shi ba sai sunansa ba